sabuwar wakar soyayya da Hamisu Breaker Dore yake rera ta a cikin studio a halin yanzu haka. Domin samun ji da ganin cikakkiyar wannan waka da kuma samun ji da ganin yadda ake daukar ta, ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka daga farkon sa har zuwa karshen sa, sannan kuma ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Wannan waka da wani shahararren mawaƙin suna Hamisu Breaker Dore yake rera ta a cikin studio a halin yanzu haka, yanda zamu kawo muku bidiyon ta tare da ma'aikacinsa wanda yake masa aiki. Ba kowace waka ba ce illa wannan wakar mai suna soyayya ta wannan album na wannan sabuwar shekara mai suna 2022, wanda kai maka talakabi da suna wannan album, wato bi ma'ana uwa ta wannan album wato soyayya. Idan ka kasance ba a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryen mu akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba. Sannan kuma ka daure kai mana like, kai share wannan bidiyo zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da sauran social media da kake amfani da ita akan wayarka. Sannan kuma ka daure ka ci gaba da bibiyar mu a cikin bidiyon namu na mai albarka a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Sannan kuma ka daure ka ƙara mana subscribe kana danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryen mu akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba. Kada dai ka manta kada ka shafa kana tare da tashar Hausa Zalla ɗaya ci labarin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wato Exclusive 24 TV. Tashar da take kawo muku shirye-shiryenta da labaran ta kan awa 24 ba tare da ta sassa zuciya ko hauma a ciki ba. Domin samun ji da ganin ingantaccen shirye-shiryen mu akai sai ka daure ka danna subscribe ka danna alamar ƙararrawar sanarwa da muke sanar da ku ba tare da ka ɓata lokaci ba. Za ka samu shirye-shiryen mu a kowane lokaci akai da zarar mu dora ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shahararren mawaƙin suna Hamisu Breaker Dore yana nan yana shiryawa domin kawo muku wani shahararren kataccen wasan sa wanda ba taɓa yin irinsa ba, wanda kuma yake ɗauke da wasu waƙoƙi kala-kala iri daban-daban, sannan kuma yake ɗauke da 'yan wasa iri daban-daban, wanda wasa ne za a yi shi wanda ba taɓa yin irinsa ba a cikin ƙasar Nijar Niamey. To ku ci gaba da biyu a cikin wannan tasha ta mai albarka domin samun shege kallon wannan bidiyon wasa da zamu kawo muku a cikin wannan tasha ta mai albarka na wannan sallah, babbar sallah ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Kada dai ka manta kada ka shafa idan ka kasance ba a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ka daure ka mana like, kai sha kai comment akan kowane bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Kada dai ka manta kada ka shafa ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ka ci gaba da biyar mu a cikin wannan bidiyo namu na mai albarka, sannan kuma ka ci gaba da biyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka domin samun ji da ganin cikakken wannan wasa na wannan shahararren mawaƙin suna Hamisu Breaker Dore da zai gabatar a cikin wannan sallah a ƙasar Nijar wato Niamey. Da zarar ka danna subscribe ka danna alamar ƙararrawar sanarwa sai ka daure mu haɗa ka a bidiyo na gaba domin samun ji da ganin cikakken wannan wasa da kuma samun ji da ganin yadda za ka yi daladin wannan bidiyo ta yadda za ka kalla sa a kodayaushe a kowane lokaci ba tare da ka sha wahala ko kuma ka shiga manhajar YouTube ba. Ka ci gaba da dawa cikin wannan tasha.